matashin mai shekaru 20 Jibrin Sa'idu Lamido ya rasa ransa bayan wani rikici akan soyayya da ta auku a ƙauyar Gurɗaɗi da ke ƙaramar hukumar Yusufari a jihar Yobe. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne da misalin karfe 2 na ranar Talata, lokacin da Jibrin ya je zance wajen budurwarsa Saratu Gata mai shekaru 22 a ƙauyen Kalameri. Wata majiya ta ce wani mutum da ba a san kowaye ba ya zo gurinsu tare da tafiya da budurwar, sannan ya ƙalubalanci Jibrin idan shi har namiji ne da ya biyo su a baya. Daga nan ne rikici ya ɓarke a tsakaninsu, inda wanda ake zargin ya daɓa wa Jibrin adda a wuya, wanda kan yasa aka garzaya da shi asibitin kuma ganam, amma likita ya tabbatar da mutuwarsa. Rundunar 'yan sandan ta miƙa gawarsa ga iyalansa don a yi masa jana'iza kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Dungus Abdulkarim ya tabbatar da cewa suna ci gaba da neman wanda ake zargi, wanda ya tsere bayan ya aikata laifin. To mu dai a nan sai dai mu ce Allah ya raba mu da aikata aikin da na sani. Ƙarshen rahoton kenan. Bello Saja Audu, kowane tsuntsu